lokacin da fulani suka same ni a jeji to shi ne kawai ina nan na tone rogon jeji shi nan kawai ga karo sai wani ɗayan ya ce a wannan ba karo ba kullum sai suka yi ta musu to shi ne sai ɗayan yake to tunda muna musu bari zan masa fulatanci in ya je yaren mu in ya je yaren mu to shi kenan in ba yaren mu ba to muka yi haka shi kenan ga su adda ga adda ga bindiga suna da kayan faɗa sosai shi kenan kawai sai ɗayan ya tambaye ni ya ce an hulɓe na ko ba mai na ce masa min hulɓe min fa nadde dan nadde kuma ɗum wati ko nadde ɗum wati min garai ɗo mi ramene ɗo mi heɓe seede ɗum mi soodai nadde akumon an hulɓe min hulɓe maza